Baba Buhari, me yasa ka kori Atiku daga PDP? To ai dole ce. Kai Atiku, ka bar PDP ne? Ina nan zaune daram. Okay, kana nan kenan. To menene matsalar jam'iyyar APC? Ba ta da haɗin kai. To kai me zaka ce domin a shirya? Kawo zama lafiya, da in ba zama lafiya abin ba zai yiwu ba. To ba za a yi ba. Atiku, me yasa Baba Buhari ya baka haƙuri? Wannan ya zama dole ne. Kamar ya, me ka yi masa? Amfani da ƙarfin mulki. To kai Buhari, me za ka ce jama'an da ke kallon mu? Ina roƙon jama'a kada a yi fushi. To saboda me? Muna da arziki, muna kuma da mutane. Bayan nan sai me? Ina roƙon kowane ɗan Najeriya ya dage. Atiku, saboda me Baba Buhari yake yin wannan maganganun? Suna so su zarce. To amma me yasa suka ƙi bari ka yi takara da shi? Domin sun sani in an yi zaɓe za su faɗi. Kai Buhari, me za ka ce a wannan lockdown ɗin da za a shiga? A kasa, a tsare. To ba za a yi ba. To naji, to amma da an ce ka nemi a baka extra limit, haka ne? Amma abin bai yiwu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Atiku, shekara nawa ya nema a ƙara mai? Shekara 5. Kai Atiku, yanzu idan mun baka mulki, me za ka yi? Gaskiya da kuma adalci. Haka yake a zahiri. To jama'a, kada ku bari a baku labari masu buƙatar kallon waɗannan shirye-shirye nawa da nake gabatarwa. Domin samun wannan shirye-shiryen za ku garzaya YouTube channel ɗina mai suna Sani Ontop. Ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa ta yadda in mun ɗora sabuwar ɗauka za ta sanar muku. Mun gode.